Nijar da tare Najeriya. Da daidai lokacin da mahukuntan Najeriya ke cewa suna sauya dabarun yaƙi da 'yan bindiga da ke addabar arewa maso yammacin ƙasar. Akwai labarin samun haɗin kai tsakanin sojojin Najeriya da makwabciyarta jamhuriyar Nijar don kawo ƙarshen matsalar da ta yi wa ƙasashen biyu katutu. Ɗaya daga cikin masanan tsaro irin su Dr. Sani Rufa'i ya yaba da yunkurin samar da rundunar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu a yayin tattaunawarsa da Muntaka Ahiwa. To kafin bayan kalubalen da ya zama yana yi tsakanin yankunan Nijar da Najeriya, wannan ba shi bane karan farko. Sai dai wannan karan an nemi abin ne da dauki wani sabon salo. Amma da ma ko haɗaka tsakanin Nijar da Najeriya da Kamaru da Chad wanda take a yankin sarkin Chad. Wannan karan dai da babban hafsan sojan Najeriya ya zo ana so a ɗauki abin ne da ƙarfi fiye da yadda aka saba, kuma a maida abin da ya faru bayan juyin mulki a maida shi baya. Na'am, kamar menene kake ganin zai bambanta wannan runduna da waɗanda aka yi misali a baya? Wannan da wancan a wannan karan a Najeriya Tinubu yana shan matsi wanda bai taɓa washa zai kawo ƙarshen tsaro da ya addabi yankunan arewa maso yammacin Najeriya. Kuma Nijar suna buƙatar wani sakamako akan harkar yaƙi da ta'addanci wanda iya daga cikin dalilin da za a kai yiwon mulki. Yanayin da ake ciki a yanzu na kusan hallaka ne tsakanin ƙasashen biyu. Don shi ne nake ga akwai bambanci tsakanin wannan karan da wancan. Akwai waɗanda suke ganin kamar sojoji da ke a Najeriya suna da yawan da bai kamata a ce sun ma nemi wani taimako daga Nijar ba, musamman wajen haɗa hannu domin fuskantar wannan matsala ta tsaro. Kamar ku ya ne kuke ganin abun daga wajen ku masana al'amuran tsaro? A matsalar ba yan Najeriya ba ne, zan can matsala ta wanda suka raba tsakanin su. Suka ɗauka matsala ta fito daga Najeriya tana ambaliya a Nijar. In ta fito daga Nijar tana ambaliya a Nijar. Ganin alaka da al'ummomin gari da yake ne da tarihi da sauransu. Kenan kowane daga cikin su ba iya maganin tsaro a bangaren shi sai ya yi aiki da wani. Shi ne kamata a hangi abin ba wani zaton kasa bane haka daga bangaren Najeriya kamar da ake wadi. Misali, kamar waɗanne ƙalubale ne kuke iya hasashe wannan runduna ke iya fuskanta a wannan yunkuri da ake yi na ganin an fuskanci wannan matsala ta tsaro? To, babban ƙalubalen shi ne wanda aka wani a zancen yarjejeniyar shi ne masanyan labarai da kuma haɗa gwiwa da iya na magance tsaro a kan iyaka. Wannan ƙalubalen na masanyan bayanai abu ne wanda yake da wahala, ganin cewa wanda suke wannan abubuwan suna da dangi kowanne a cikin bangaren iyakokin. Yana da kalubale na harkar masanyin bayanan sirri shi ne babban wanda ya kamata a tankara a gaban nan, ba daukan manya-manyan makamai ba a daga kaiwa. Kuma yakin zamani ya gwada mana bayanan sirri shi ne a ana kan. Ƙwararru na ƙasashe kimanin 13 ne dai suka dukufa kan matsalolin sauyin yanayi da ƙalubalen da ke tattare da hakan a ƙasashen yammacin Afirka da Sahel. Kuma masanan sun gano cewa waɗannan matsaloli kama daga yawaitar zafi ko ambaliyar ruwa za a ci gaba da fuskantar su a nan gaba. Inda suka ce babban abin da ya fi shine na a mayar da hankali kan rigakafi don rage raɗaɗin da za su iya haifarwa. Farfesa Sanusi Atta babban jami'i ne mai kula da horo a cibiyar Agrimet. Ya kamata masu hannu da shuni su ƙara taimakonsu ga ƙasashe saboda wanga abu a yi rigakafin shi, kuma in Allah ya sa ya wanzu a jiba da za a kama mutane tallafi. Kuma mun ci hayawo ya kamata masu ilimi, masu bincike da kimiyya su ma su ci gaba da ilimi saboda a samu ilimi na rigakafi. In an gano da abu kamar za ya wakana, duka wannan labaru ya kamata a samu hanyar da za a yi a gaya ma mutane su tun kan abin ya wakana. Saboda wani labari ne abai kawa inda ya kamata ya kai, wadda kowa ya ɗauki mataki. Hukumar nan ta SILS da ke a matsayin wani babban kwamiti na ƙasa da ƙasa da ke yaƙi da fari da ƙarancin abinci a yankin Sahel, ta bakin shugabanta Dr. Abdullahi Muhammad ya ce gudanar da wannan taro cikin yanayi na musamman na wannan shekara ta 2024 inda al'ummomi ke fuskantar matsaloli na ambaliyar ruwa mai muni ka iya kasancewa wata dama ta zurfafa tunani don samun mafita. Les résultats obtenus lors de ces échanges
Ya ce sakamakon da aka samu a wannan zama za su karfafa tsarin siyasar yanayi da muhalli na kasashenmu. Don haka hukumar STILS za ta ci gaba da hulɗa da sauran manyan ƙungiyoyi na duniya a bakan hulɗa don samun mafita ta bai ɗaya. Kuma wannan yanki namu na buƙatar manyan ayyuka domin fuskantar ƙalubale na sauyin yanayi. Don haka mu yi ƙoƙarin aiwatarwa a aikace dukkanin nazarin da muka yi, ta haka ne za a samu sauyi mai amfani. Ministan kula da harkokin noma da kiwo na jamhuriyar Nijar, Kanal Muhammad Alhaji Usman, ya jinjina masana kimiyya na waɗannan ƙasashe na yammacin Afirka da Sahel dangane da jajircewa da suke yi domin ba da tasu gudunmuwa ta fannin ilimin da suke da shi don ci gaban al'umma. Ya ce sanarwar ƙarshe ta wannan zaman taro karo na 3 kan sauyin yanayi da muka saurara za ta kasance wani abin misali ga kasashenmu wanda za mu yi nazarinta cikin tsanaki ta yadda daga bisani za a ɗauki matakai masu ƙarfi da za su amfani al'ummomin kasashenmu na yammacin Afirka da Sahel. Taron ya yi kira ga sauran ƙungiyoyin kuɗi na ƙasa da ƙasa da su raka wannan aiki don ganin aiwatar da dukkanin matakai da suka dace na rigakafi da kuma fuskantar ƙalubale idan matsalolin sun afku.